Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh yan uwa yanzu gashi da zan muku yadda ake janyo application ko in ce barnamij wanda ake kiran gida Nijar da kowace ƙasa ma za ka iya kira ko nan ƙasa za ka iya kira kowace ƙasa kuma ba tare da 'yan kamfani sun riƙe maka ba kuɗinka saboda mu a nan Libya muna kiran Nijar ko Najeriya muna kira amma ana samun akasari 'yan kamfanin za mu sa kuɗin amma su cinye mana kuɗin kuma alhali ko muna da kuɗin a ciki ko kuma mutum yana kan sabis mu kira shi ta ƙi shiga. To yanzu ga yadda za ka janyo application ka yi amfani da shi. Yanzu zan nuna muku yadda ake janyo application ɗin. Zan nuna muku yadda ake janyo barnamij ɗin. Na farko dai ya kasance kana da data. Kaga data ta nan yanzu na rufe ta. To kaga yanzu na buɗe ta. Yawwa yanzu na buɗe ta. Kowa yana da akwai wannan. Yawwa sai in shiga nan gurin. Sai shiga nan gurin. Na san dai wannan application wannan barnamij din ba wanda bai shi da wayarsa kowanne ne akwai. To yanzu zai shiga nuna maka yadda za ka janyo shi. Yawwa yanzu ka je ka gane wannan rubutun ka gan shi nan. Ka gan shi? Da zan rubuta ma amma kamfanin ga yana sun rubuto mashi. Ka gan shi nan. Ka gani aha kyallam application ma'ana app ga shi nan. To yanzu dai bari da tunda mutane suna so su gane yadda ake rubuta gashi. Gashi kowa yana gani ko sai ka yi gaba kaɗan sai ka rubuta application ɗin. To yanzu kana gani ga hannun zan danna starting zan danna nema kenan ga hannun ta neman mun application ɗin. Yanzu kana gani nan YouTube nan bidiyo ka za a nuna maka nan za a nuna maka barnamij ɗin nan ma bidiyo ka ne. To yanzu kaga YouTube shi nuna ja ma'ana kaga sun turo maka bidiyo ka yadda za ka yi amfani da shi da hannun sun turo maka yadda za ka yi amfani da shi. Na biyu kuma shi wannan a nan za ka samu barnamij ɗin wannan ma bidiyon ne. Yanzu da farko dai zan shiga nan gurin inda aka rubuta application ga shi nan. Yawwa yanzu kaga na wanda aka rubuta application kaga shi nan sun turo mishi nan. Ka gan shi nan? Ka gan shi nan? Wannan shi ne ka gan shi nan. To yanzu ina danna download ina danna nan gurin. Bismillah. Yanzu ina danna nan gurin downloading za ka ga yana hutawa. Bari in danna tunda ina so in nuna muku ne downloading. Nan kuma bidiyo ka ne da za ka yi amfani da shi suna nuna maka shi ma kana so ka sako. Yanzu da farko bari in kaka gidan da nake siya gasha. Yawwa ka gan shi nan duka ma abin da za a ɗauka a kuɗinka za a ɗauki mega 28 ne ka gan shi nan. Mega 28 za a ɗauka. Kana janyo shi kawai za ka kuma mai son ƙarin bayani biyu na bidiyo na gaba. Yawwa ni yanzu zan share shi saboda ina da shi a wayata. Na nuna muku yadda ake janyo shi ko kowa ya gani. Kuma mai nema na ko a lamba ta iya neman ƙarin bayani gashi ina da Libyana almadara da ko almadara yawwa sai 4. Okay. Ina da madara mai ɗaya sai lamba 1 sai lamba 4 sai lamba 3 sai 5 sai lamba 7 daga lamba 7 sai lamba 2 sai 9 sai 0 haka lamba ta take neman a WhatsApp. Yawwa ma'assalam. A yi ƙoƙari da Allah ta tura kowa kuma mai son ƙarin bayani akan yadda zai amfani da application da yadda zai buɗe to hallo ya biyo ni a bidiyo na gaba. Assalamu.